A dace na zo, ina zuwa Alhaji yana zuwa wata 6. Na'am. Yanzu ka gani a gidan mai na sha mai. Ina Abuja yanzu haka na sha mai kawai tawowa zan yi. Shi kawai zan yi wa motata. Na tawo. A kar ku da mun Allah yadda zan ƙara so. To shikenan. Kar ku da mu insha Allah gobe dai. Kar ku da mu ku jira ni minti nawa ne na zo. Wani abu. To shikenan. Hello. Ni gaba ɗaya turuwar ma ban fita ofis ba. Ina gidan. Ka bari idan na je ofis din zan kira ku. Lafiya galau kawai dai ina hutawa ne. To shikenan. Ga fayil ɗin. Okay. Komai yana ciki? Yana ciki. To shikenan. Da Alhaji Zakin bai da wani aboki sama da ni a rayuwarsa. Amma kawai kuɗi sun canja shi. Yau za mu haɗa ya gani gashi. Zan gaya mai gaskiya. Kai, Allah ya taimake ma a canja min wannan. Da motar Alhaji ta yi datti. Yanzu da wani ne mutumin nan. Da motar nan ta yi datti. Da samu ruwa na zo na ɗaure. Hutu dai a gari a wajen talaka dai a ƙasar nan sai da wai. Abokin Alhaji ne. Abokin Alhaji a ƙasa kuma. Wai. Dan tsaya mai. Kawai da ka bude kofa ya ka shigo gidanka ne? Kai kuma waye kai anan? Ina bai. Dama idan ba za ka damu ba ina son magana da kai. Ina jin ki bismillah zauna. Shawara ce nake so in baka. Idan ba za ka jawo shi ba. Ina jin ki. Yallaɓai yawanci ina sauraron wayoyinka. Ina ganin kana faɗin abubuwan da kamar bai dace ba. Okay. Ina yin waya ina wata maganganu kamar me kenan? Bai kamata ba a ce mutum mai kamala da nasaba irin ka kuma yana. Go straight to the point. Me yake so ki ce? Saboda na kamar yara ƙanana ne suke faɗin abubuwan da ba haka yake ba. Ina waya ina wata magana daban to kina so ki ce ƙarya nake kenan? A'a, yallaɓai ni dai ba haka nake nufi ba. Dama maganar da kika zo ki gaya min kenan yanzu shine shawara? Ke kin isa ki gaya min gaskiya? To bari na gaya miki wata magana. Su mutane da kike gani idan ba kai masa ƙarya ba, especially mutanen Najeriya, ba zai taɓa yiwa ba. Ki ga irin commitments ɗin da nake da mutane ba ne? I'm sorry sir. Da abin da gaskiya bata baka shi ba. Ƙarya ma ba za ta baka shi ba. Amma idan ranka ya ɓaci Allah ya baka haƙuri. Wato duk abin da nake ma yarinyar nan samun ido take kenan. Shikenan. Zan yi maganin ta. Ko gidanka ne ai ka yi sallama amma za ka turo kai ko ɗakin matanka ne? To ni abokin Alhaji Zakin ne, tare muka taso da Alhaji Zakin. Dan abokinka ne ya san da zuwanka kuma tare ko ka taso sai kai mai waya shine ya san da zuwanka. Amma ka toso wani ka wani tuntu a tsakiyarka. Bata kamu ba, zan iya shigowa in samu guri in zauna? Ga benci nan ba kwa wuce nan irin ku ai kukan zo da dama. Ba komai zai fito ya samu. Ni kai wa shi zan wa. Nan kan benci ne za ka. Bai daga ba, amma da Allah buɗe mu in fara shigo da abin hawa na. Oh, da abin hawa sai da inda za a ci abinci.
Hello. Yawa. Alhaji baka dai. Ya gari ya al'amura. Ka gane gaskiya bana office. Au. To ai karka da mu zan kira ka. Ina nan. Wallahi ina nan zai fito ya tada. Malam. Malam abin da kai min saboda Allah kai min adalci. Kai dakata. Me nema? Ka ce min na bude maka gate maimakon na ganka da babban mota mai mutunci ga motoci na manya-manya na yi tunanin zanga ka sai ka shigo min da wancan aikin banza aikin wofi an baka buɗan gate ba ta sama zan shigo da shi ba abin hawa bane shi keke fa ka shigo min da shi to ko ni da nake rayuwar kaskanci a cikin gidan nan ba zan mallaki wancan abin ba dan na raina bai ma kamata in saurare ka ba sa'ana yana ciki wai sanka to kai ka sani wannan kuma matsalar ka ce kuma can ta matse maka kuma in Allah da bukata ka ba za ta biya ba a gun alaji sai ka fita da babbacin rai alaji zakin alaji wa ba tun yanzu ba na ji a mutumin ne yana ambata wannan alaji zakin din ya soki kai ne ka san shi a alaji Rabiu ni a alaji zakin na san shi alaji Rabiu zakin din kake dada maimaitawa to ai shi kenan na san za ku haɗe ne aikin banza aikin wofi ina nan ni alhaji Rabi'u zai wa ƙarya da waya zai ga ƙaryar waya ina nan gurin zai fito ya tadda ni gaba ɗaya ma ban zo ofis ba me gadi to shikenan kar ko wani damu kawai ka gane tsaya da Allah dakata duk abin da kake a rayuwarka mu abokanka ne tun muna yara haba alhaji zakin dan Allah wannan sunan ai tun na yarinta ne bai kamata ka ranga gaya mashi ai gwanda in gaya maka bata min rai kai ya kamata ka zama mutum alhaji Rabiu ita fa wannan wayar in ka biye mata fa wallahi za ta kai ka inda in ka shiga ba za ka fito ba gwara ka zama mutum Allah ya ma sutura mu ma da ba mu da shi ba wani mutum da zan wa ƙarya balle kai da kake da shi shikenan ni wallahi yanzu duk jikina ma ya mutu amma ba kuma yanzu mu je office kawai zakin alhaji zakin alhaji zakin Maryam, abin da ya sa na kira ki gaskiya akwai abin da na yi ban ji daɗinsa ba yanzu akwai lokacin da kika zo kika bani shawara a nan na irin ƙarairayin da nake yi ba kyau ko kuma irin wani abu something like that yanzu wani abu ya faru wanda ya sa na ji kunyar da ban taɓa jin irinta a rayuwata ba. Subhanallah. Yana bai me ya faru? Abinda na saba yi a waya ne nayi. Kuma aka zo aka kama ni. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Kin bani shawara na daina yin ƙarya a waya. A ƙarshe na ci miki mutunci. Maryam ki haƙuri. Yana bai ba komai. Kuma ma abun farin ciki ne yadda ka gane ba daidai bane ba ka gyara. To shikenan, na gode.